Akwai wanda suke ce min akwai min da Allah ki dinga magana sauri saboda data muku ya hakuri kun ji. Sadiya Haruna, ki san menene? Ni ki daina bragging, ki daina hauka, ki daina kaza, ki daina kaza, ki daina cewa fifi akuya ko fifi bunsuru zai zo duniya ran fakin kai kin gane. Ni ina so ki zo Kano ne. Na ce miki ina so ki zo Kano, amma a duk inda kike na rantse miki da girman Ubangiji Sadiya Haruna ni yanzu zan fara farautar ki. Wallahi Sadiya Haruna sai kin gane Allah Ubangiji ɗaya ne. Ke wai wace iriyar dabba ce, wace iriyar tinkiya ce, wace iriyar mahaukaciya ce ke? Wai wace iriyar annoba ce ke? Wai wani irin jini Amina ta kawo duniya ne? Wani irin Haruna ne ya zo haka ba wando? Sadiya Haruna shaidewa mi? Ina warning ɗinki ki kanki kafin fita farautarki. Na baki wallahi ɗan lokuta Sadiya ke bayyana kafin in fita farautarki. Na rantse miki da Allah sai na kabari ya fi ke jin daɗi. Kuma kamar yadda na faɗa sai na kai ƙarshen zaman ki a garin Kano. Sai kin bar garin Kano. Kin ce babu gwamnan da ya sai ya kori mutum a Kano ko? To akan ki zaki gani za a fara. Akwai sauran tinkiyoyin kan life ɗinki da suke magana ni ba zan tsaya musu magana ba amma ɗaya tinkiyar ki je ki baba ki vitamin C cause pattern ta yaya mushe da yawa. Amma Sadiya Haruna, you should be very careful with me. Ba zan tsaya ta zage-zage kan buɗe laifi na pepe ni da ke mun zama ɗaya. Sadiya Haruna kisa me in kina magana wallahi kamar kare na haushi haka maganan kike a guri na. Kamar kare na haushi haka maganan kike a guri na. Kuma ni Aisha kwalilanki. Hakuri babanmu yayi fushi da ni. Ai ba, it's not easy a ce maka ka tafi in tafi. Yaushe zan fara tattara wayannan abubuwan? Kano ta zama min gida. Gaskiya. Amma in ba mutane da kake in ba mutane da kake ba sai ana zuwan gidan mutum ne har ka kawo social media. Yanzu baba. Kadarorinka da suke. To, kun ji abin da shugaban yan hayya ya ce ko? Shine dole. Wannan obvious. Kun ji abin da ya faɗa baba? Ba wani gwamnan da yake da rage kori mutum daga gari. Kowaye. Ba shi. Ta. Balantana wata karuwa ta yan shaye-shaye. Dokan kasa ba gwamnan da yake da dokar da kana da gida kana da kasa kana da fili a wuri. Dadi na ita yar waye ne ma da za ta ce wiki bar gari. Ita yar ubar waye.